قال رسول الله صدق رسول الله فيما فسر ko ya kasance yana yawan aikata zina, kuma wallahi malam wannan bayin wato ba son ransa bane, sai dai matsala ce ta zuciya da kuma sharrin shedan, kuma yayi ya bari amma abin ya gagara, don haka yana buƙatar malam ya taimaka masa. To ban sani ba ko da addu'a ne ko shawara ko wa'azi. wallahi wannan bawan Allah ya yi wa kansa ƙiyamun laili kuma ya taimaki kansa. Daman yana da cikin manufofi da amfanin zuwa makaranta, idan mutum ya ji wa'azi ya gyara, ya kyautata alaƙarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Zina yana cikin manyan zunubai kamar yadda Imam Zahabi ya kawo a cikin Al-Kaba'ir. Zina yana cikin abin da Allah yake fushi da mutum akai. Duk wanda ya yi zina kamar yana yankan tikiti ne na lalata 'ya'yansa masu zuwa, ko maza ko mata. Man zana zuniya bihi walau bi khifari dari. Duk wanda ya yi zina sai an yi da nasa. Ina wanda suke lalata 'ya'yan mutane? Ina wanda suke zina da matan aure? Ina wanda suke zina da zawarawa? Ina wanda suke zina da 'yan mata? Duk wanda ya mai da zina sana'arsa, to hakika yana cikin zunubi da Allah zai fushi da shi. Kuma Allah ya ce kusantanta ma kar a yi, ba wai a yi ba. Wala taqrabu zina, a kusance ta ma. Menene kusantar zina? Keɓanta da mace, hira da mace, dariya wa mace, yin wasu maganganu da zuba ido da kallanta kallo na sha'awa. Duka waɗannan abubuwa ne wanda Allah ya haramta. To wannan ɗan uwanku da ya rubuto takarda ya ce shi mutum ne mazinaci, kuma kaga da 'ya'yan wasu yake yi a nan garin kenan. Wannan ta sa yau yana daga cikin masifar da take damun samari matasa. Idan mutum ya zo aure, ya za a yi ya nemi mace wacce take ingantacciya katangantacciya? Wato abinda ba kwa ganewa, barin mazinata a gari suna irin zinace-zinace din nan haɗari ne ga rayuwarmu da 'ya'yanmu da za su yi aure. Saboda duk wanda zai zo ya auri wata mace a garin da ana irin wannan abun, to bai da garantin yarinyar da zai zo ya aura tabbas wani bai lalata ta ba. Yanzu daidai ne mutum ya zo ya auri yarinya ya tafi wani ya gama lalata ta? An sha yi mun fatawa, mace an aurar da ita da cikin wani, sai da ta yi zinanta ta yi ciki wata uku wata kaza, sai aka yi aure a kai. Kuma shi ciki matsalarsa baya ɓoyewa, sai ya bayyana. Sai take ta ƙoƙarin za ta haihu, kuma watannin haihuwanta ba su yi ba a wajen mijin, saboda ta zo da baƙo. Wai lalacewa ta kai ga yanzu 'yan mata suna iya shiga gidan mijinsu ba tare da ainihin wato tsarki ba, kuma ba tare da ainihin wato ɗansa ba ne, ɗan wani a kai mai. Matan aure ku karkai magana akan zinar matan aure, su matsalar su ba a ma ganewa. Tana zaune da mai gidanta, wataƙila bayi da lafiya, baya biya mata bukata, wataƙila matafiyi ne, wataƙila shaidaniya ce, wataƙila fajira ce. Tana zaman auren za ta tsallaka ta je ta yi zina, wani ya yiwo mata cikin, kuma ta zo mai gidan ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya mata komai. Kai ta zurubtun kai ta asibiti, kuma wallahi ba ɗanka ba ne. Wannan shine bala'in da yake samun wannan al'umma. Wani ya ce malam an cuce ni, an cuce. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi matata ta zo min da cikin wani. Wani ya ce malam na kama matata a waya tana chatting da wani, ya ce zai zo ya ɗauke ta, kuma ya zo ya ɗauke ta. Malam na kama matata da abokina. Malam mutane suna ta faɗin maganganu suna fatawa saboda zinace-zinace sun yawa.
a cikin wannan al'umma da rashin tsoron Allah. Yanzu yarinya za ta tashi budurwa a gidansu, ubanta yana kula da ita, yana ta tsare ta, yana yi mata tarbiya. Dare ɗaya wani zai zo yaudare ta da waya, wannan wayar fitina yau da ta zama waya. Ya mace yau in kana so ka mallake ya mace nan da nan ka buga hankalinta ka bata waya. Ba abin da yake gigita 'yan mata irin waya. In dai namiji zai ɗauki waya ya bawa mace, to ba mamaki ya kiraye ta ya je ya barna da ita. Da nan nake jan hankalin iyaye, wallahi duk uban da ya bari samari suna sewa 'yarsa waya ko 'ya'yansa mata wayoyi, to ina tabbatar maka wannan 'yar wata rana sai ta wayi gari a hannun wannan saurayin yana abin da ya ga dama da ita. A zo a saya wa 'yarka wayar da ta fi taka, 'yarka tana rike wayar miliyan guda, kai kana rike ta 23,000. Wani ya ɗauki waya ya bata. Yaya za a yi wanda ya sai mata wannan waya ba zai neme ta ya lalata ta ba? A zo a sai wa 'yarka waya a hana ta bacci da daddare. Yara 'yan mata fa karfe 3 suke hira fa a wayoyi fa. Zinace sun yi yawa, a ta ɗaukansu ana lalata da su saboda son abin duniya. Da haka wannan bawan Allah mu yi masa addu'a Allah ya karɓi tubansa. Allah sa wannan Ramadana ka shiga a sa'a. Ina shaida maka wallahi idan ka ci gaba da aikata zinan nan, to ina tabbatar ma duk 'ya'yan mata da zaka aura da zaka haifa sai an yi zina da su. Kawai ku gane wani abu, duk mazinaci sai an yi da 'ya'yansa. Ka yi da yawa ko ka yi kaɗan, wannan shi ne. Don 'ya'yan da ka je ka lalata, to kai kuma naka 'ya'yan ai ba su fi su ba. Ka yaudari mace saboda talaucinta, ka yaudari mace saboda tana son ka. Kwanan nan wata ta bugo min waya tana kuka, ta ce wani ya yaudare ta. Ta ce wallahi malam sansa nake kamar zan yi wa. Na ce magani ki yayi jarababbiya fitinanniya ke ma. Wai tana mun kuka tana cewa wai sansa take tana sansa nan sai da ya san yadda ya yaudare ta, ya je ya lalata mata rayuwa kuma ya gudu, ya tabbatar ya kwanta da ita. Ta ce ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ta kira a zuwa ya aure, ya ce bai san wannan karatun ba, ya yi gaba. Wai sunan wani wai nyama dilla. Kaga wani ai gajeren tunani ne ai. Da haka ina kiran ku samari matasa, ku ji tsoron Allah, ku tsare yarintar ku. Wannan yarintar, wannan samartakan lokaci ne, za ku yi ku gama. Billahi azimu sai ka yi barnar da za ka yi ka gama, ka zo Allah ya jarrabe ka da tsofan shekaru a garin nan, kana da furfura ka gaji, a gabanka a zo da mashin ana daukan 'ya'yanka ana lalato da su, ana dawo maka da su, saboda kai ma lokacin ka lalata 'ya'yan wasu. Ka tuba, muna fatan Allah ya fi maka.